wani DJ ne da ke kwanan Baffaru. Sautin DJn ake nema, ka zo ka kashe su da kiɗa. Sautin da yake tayar da hankalin mazaje, sautin DJ Ope da ke kwanan Baffaru. Gashi sanki yayi mun daga ya hana ni ma dai saka mata so ni gar biyu ji baka baka ta wadar ta basu bai ido ta wadar ta nan nan bau ta wakin shigo sa tsiyar mazan nan ka daban ce cikin dubu a dace saura ke kadai ce ke kadai ce ni dai na dace zuciya kin sace dama saki so ni ne da marayan zakin nan kayan sa mai muryan nan an Fatima Fati mata wani kenan dan Maryama baba Maryama masoya masa gare mai dadin Maryam abokin Khadija yar fulanin nan abokin Samira kirkin nan da kuzuwa din nan kana abokin Malara abokin Mahmud na gudin nan kana abokin Ibrahim abokin Tita zakin nan abokin Aminu Saira abokin KS mai bai kuma yayan ado banda hakuri in ganki wuri na kai ki daki biya sadaki wanda ya zo ka kaso shi ina ki ka taki shi ni dai na tashi ka wata sanyo ne shi wanda kamshi na tashi mai kauna ka in ganshi ba abi na bashi le aje in tashi ka waje kadai ce ka waje kadai ce kawan uba lawiya ya halitta Rabiya ya halitta masoyiyata ina na ganta ina ta so faɗa muku na rasa ya na kwatanta halitta Allah ya halitta idan ta na duba gwajini ya mun daga nesa